ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon shirye-shirye mu a cikin wannan channel tamu a sanar da ku akan lokaci. A cikin labaran za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Spaniya ta fitar da jerin 'yan wasa 5 wanda a ciki take sa ran ɗaukar ɗan wasan gaba domin mai mata gurbin ɗan wasa Karim Benzema wanda ƙungiyar ke harin ɗaukar ɗan wasa Kylian Mbappe, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta tsuga ɗan wasan kuɗi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ta bayyana cewar ba za ta ɗauki ɗan wasan akan wannan kuɗi ba, amma za ta jira shekara ta 2024 domin ɗaukar ɗan wasan kyauta. Sai dai kuma akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid a cikin wannan 'yan wasa 5 da ta ware ta ɗauki ɗaya daga ciki. Akwai ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Nigeria Victor Osimhen na Napoli mai shekaru 24 da kuma ɗan wasa Randal Colomoni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt mai shekaru 24 da kuma ɗan wasa Lautaro Martinez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan mai shekaru 25. Sai kuma ɗan wasa Julian Alvarez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mai shekaru 23. Sai ɗan wasa Jonathan David na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille mai shekaru 23. Wannan 'yan wasa lamba 9 ne wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke son ɗauka. Paris Saint-Germain na son gwada sa'arta kan ɗan wasan Nigeria Victor Osimhen mai shekaru 24 domin mai gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe mai shekaru 24. Kamar da rahotanni suka tabbatar, Newcastle da Manchester United na zawacin dan wasa Asal Disasi mai shekaru 25 daga kungiyar kwallon kafa ta Monaco, kamar da fitaccen dan jaridan nan Fabrizio Romano ya tabbatar. A nan kuma Liverpool a shirye take ta amince da Nat Phillips ya koma kungiyar kwallon kafa ta Leeds United a matsayin yarjejeniya na dindindin ba a matsayi na aro ba. A nan kuma Manchester United za ta saurari ta yin da za a gabatar matakan dan wasan Ivory Coast Amad Diallo shekaru 20 daga kungiyar kwallon kafan ta Sunderland ko ta kungiyar. Dan wasan Amad Diallo wanda kungiyar kwallon kafan ta Manchester United ke son bada aransa, sai dai akwai yiwuwar kocin kungiyar kwallon kafan ta Manchester United Erik ten Hag ya ba dan wasan dama, ganin dan wasa Mason Greenwood za a iya bada shi aro ga kungiyar kwallon kafan ta Atalanta domin samun dan wasa Rasmus Højlund, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma dan wasan gaba na Portugal João Felix na matukar son tafiya kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain da ke kasar Faransa, to amma kungiyar ba lalle bane ta Atlantico Madrid wadda take son euro miliyan 100 kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain ta biya wannan kuɗin domin ɗaukar dan wasan. Sai ana ganin dan wasan zai ci gaba da zama a kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid, kamar da rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na ƙara himma a zawarcin da take wa golan Tottenham Hugo Lloris mai shekaru 36 domin ya mai mata gurbin Andre Onana wanda zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.